Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryenmu na Kannywood. A wannan bidiyon nawa na yau na zo muku da kaɗan daga cikin shirin alaƙa. Kamar yadda ku sani dai shirin alaƙa shiri ne mai dogon zango, shiri ne mai nishaɗantar da jama'a, shiri ne mai kyan gaske. Kuma kamar yadda kuke gani shiri ne wadda akwai rigingimu, abubuwa na mamaki daban-daban a dangane ga shirin alaƙa. Sannan shiri ne wanda ya samu komai da komai, ya samu actress da actors ɗin shirin kowa ya cancanta da matsayinsa. Shiri ne mai kyau mai nishaɗantarwa. To ga wanda ba sa kallon shirin alaƙa, kada su bari fa a ringa ba su labarin fim ɗin alaƙa fa, su je su fara kallon shirin alaƙa. Shirin alaƙa shiri ne mai dogon zango kuma shiri ne mai ɗan banzan kyau. Kada ku bari a baku labarinsa. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, sannan za a fara saka muku alaƙa